Labari Top TV, ku yi subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Mun gode, mu je zuwa. Sai ga ya birni, dangi yan uwa suna tutture ni, sun rigi duniya suna tozarta ni, ga kuma zuciya tana son sarge ni, burin da take ummi sun huta. Wane ne irin ka annabi Maulana, baya ta